Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Sha'ibu Dukka FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi masa lakabi da nagari na kowa, Ubangiji Allah ya bamu nasara. Fada da sintiri da kuma aiki kafada da kafada tare da al'umma, mun samu nasarar kama waɗannan mutane da kuke gani, wanda ga nan mun kama su a cikinsu 'yan fashi ne da makami, kwacen waya, sace-sace da kuma ta'ammali da miyagun kwayoyi da kuma dilolin masu masai da kwayan. To ga su dai da makami kala-kala na faɗan daba da kwacen waya, wanda Allah ya bamu nasarar muka kama su, kai har da ma fashi da makami. Ga su nan mun kama su da bindigogi, ga su nan da wata doguwar tsitaka da wukake, kai da makamai dai ga su nan, wanda za ku ji daga bakin waɗansu daga cikinsu. Kai fito dogon nan. Me sunanka? Suleiman Sa'idu. Na'am? Suleiman Sa'idu. Shekarunka nawa? 28. A ina kake da zama? Yan gaba. To waɗannan abubuwan da muka gani a hannunka ga su nan, nawaye? Nawa ne? To, da me kake sha? Ni iya fari ne kawai. Iya fari? Eh, Wace ce fari? wani ɗan furan abu ne haka ƙwaya. Wanda aka ce an sha na gani aljani? Da malai. Ba ni ba gani. Ba abin da ba gani? Da me ake gani an sha? An sha zai ba kawai ka je ka fitina ko mai ba kawai ka faɗa da mutane ko kuma ya zaga ma zargi kala-kala haka. To kai yanzu wace fitina kai aka kamo ka aka kawo ka ban fai? Ni na ƙwabar gidan babata ina cin tuwo ta ce mun je ci abinci. Kawai na gana fara da kanwata da ɗan makoci na faɗan makota ne ko ɗauko adda da ƙanne suka sare ni a kada hannu. Ni ma ko na jira da bana so makamin na taho. Ni ma muka fara ni ma ne ke shi anan. Wannan makamin? Shi ma cin ya sare ni. Allah ya kiyaye. Ko ma kai matso na kan kama dai ga wata kala nan. Me sunanka? Samun Musa. Da ƙarfi? Samun Musa. Shekarunka nawa? 19. A ina kake da zama? Dan dishi. To waɗannan abubuwan da nake gani a hannunka, wannan dai ka san ko dabba aka ce an sa wannan a jiki akwai matsala. Da me kake sha? Ana shan komai. To wannan din nawaye? Nawa ne? To me kai aka kama ka? Mun samu matsala ne da 'yan kwamiti. Sai suka shiga shago na ya suka ebo su. Sai suka kai ni da bushin da su. To Allah ya kiyaye. Kai mazo. Me sunanka? Yusuf Sali. Da ƙarfi? Yusuf Sali. Shekaru? 19. A ina kake da zama? Dorayi. To me kai aka kawo ka nan? Muna shaye-shaye aka zo aka same ni da makaman nan. Eh? Muna shaye-shaye aka zo aka same ni da makaman nan. To kai da me kake sha? Ni kawai nake sha. Kawai? Eh. To an sha wiwin ya ake ji? Gashi nan dai in ka sha ni da Ba ni ba na sha, in ka sha kai me kake ji? Ni in na sha tana sa ni nishaɗi. To ai ga ka da makamai, sai me kuma kake in ka sha? Shikenan. To duk ga su nan dai. To kai kuma ga ka dai har da furfura. Wannan menene a ledan nan? Madaras kuda. Da ƙarfi? Madaras kuda. Ya sunanka? Musubahu. Musbahuwa? Abdullahi. Shekarunka nawa? 50. A ina kake da zama? Wa maza gidan malam. To me kai aka kawo ka nan? Madara aka kama ni. Da madara. Wace irin madara? Madaras kuda. To Allah kiyaye. To kamar yadda nake faɗa muku, duk dai ga su nan wannan diloli ne na kwayoyi da wiwi kala-kala. Wannan gashi a hannunsa, buɗa mu ga. Menene wannan? Ezel ce. Eh? Ezel ce. Wace ce Ezzol? Baya ce. Ita wannan farar ce ko? Ta Allah kiyaye. Yau kai buɗe hannunka na ga wannan abubuwan da yawa. Kai me wannan? Ezel ce. Dago kanka, me sunanka? Muhammadu. Na? Muhammadu. Muhammadu wa? Abakar. Shekarunka nawa? 18. A ina kake da zama? Ƙofar ruwa. Wannan din menene? Ezel ne. Eh? Ezel ne. Nawaye? Aiki muke muka aka ban kuɗi na haɗa na je na siyo aka rike da ita. Da ko muke. To alhamdulillah kamar yadda kuka gani yanzu dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke banfai, wanda bayan kamo su kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI na gari na kowa ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf kuma a gurfanar da su a gaban kotu. To al'umma su ji da kyau, musamman ɓata gari wanda suke fitowa a jihar Kano suke wannan harka ta daba. Duk wani mai laifi fa ba shi da gurin zama a jihar Kano. Kawai ma mutum ya tuba da ya daina. A tuba a daina.
kuna ji abin da nake faɗa a to ai kuna nan ai a tuba a daina idan mutum ba zai daina ba to ya tattare nasa ya bar jihar Kano duk wanda bai ce wai zai fito a cikin garin nan ya ce mutane ba za su zauna lafiya ba to ko shakka babu jami'an tsaro ba za su bar ka zauna lafiya ba duk inda kake lungu da sako za mu bi ku mu kamo ku ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su kuma a ci gaba da addu'a wannan nasara da muke samu mun san ba wayen mu bane ba iyawar mu bane al'ummar jihar Kano suna addu'a sosai a ci gaba da addu'a irin waɗannan ubangiji Allah ya shirye su in masu shirwa ne wanda kuma ba masu shirwa bane ubangiji Allah ya tona musu asiri Allah kuma ya kawo su hannun hukuma Allah ya kiyaye daga wannan bindigogin guda nawa ne daga sama na ya sunanka sunana Abdullahi Hassan shekaru 28 a ina kake da zama kana gona to ba mu labarin su abin da ya faru ne nan ina zaune a gida abokina ya kira na ya ce ba shi da lafiya da ya kira na ya ce ba shi da lafiya in zo gidansa na zo gidansa yana da aure yana zuwa gidan nasa shine na tarar da shi da matarsa ba ta da lafiya shi ma da ciwo a hannunsa nake cewa me ya faru a ni magana bindigan nan nake so bindigogin nan ga su asalin ta idan baka lissafin ta a takaice ga yamin kawai ya aka to tafi daga nan hannunka shi yawwa daga nan shi ashe ban san ya ji yayi robari ba an ya murda bindigun a ɗakin wansa an zo kama shi shi kuma ya gudu shi kuma sai yake cewa an je wajen wansa in biya kuɗin wannan biya shi kuɗin motar da zai koma gida ashe shi an kama wannan shi ya to da ma'aikata ni kuma aka rike ni a lalle to alhamdulillah kamar yadda kuka ji shi ma wannan zargi ne akan sa na fashi da makami wanda sauran ma suna hannu shi ma gashi ya zo hannu to insha Allah da zarar an kammala bincike gaba ɗayan su za a gurfanar da su a gaban kotu domin musu hukunci